kowa ya wuce randa ba ruwa yake nema ba. SA Rajab Mall, katafaren shagon da ya muku tanadin dukkanin kayayyakin bukatar ku kamar kayan girki, kayayyakin shayi kala daban-daban na gida Najeriya da ma ketare, kayayyakin sha, ga kuma kayayyakin makulashe, uwa uba ga masu bukatar hada kayan aure ko burge uwar gida ko amarya. Kuma dama ce gare ku domin sun tanada muku takalma, jakankuna, sarƙoƙi ga kuma turarurruka da man shafawa kala daban-daban. SA Rajab Mall, shagon da ake kira da komai da ruwanka. SA Rajab Mall na nan akan titin Muhammad Mustapha jikin ginin tsohuwar kasuwar Jimaita daga yamma. Domin ƙarin bayani 081 37 81 28 87 ko 090 32 59 67 tara bakwai. SA Rajab Mall na haba-haba da abokan hulɗarsu.